amfanin nonon raƙumi wanda ya kamata ku sani. Ga kaɗan daga cikin amfaninsa a jikin ɗan adam. Yana da kyau ko in ce yana da taimakawa wajen kaiwa da kawowar jini a cikin jijiyoyin jiki, proper blood circulation kenan. Yana maganin kumburin ciki da ma ciwon ciki. Har ila yau nonon raƙumi yana sa girman jikin ɗan adam, yana kare cututtukan da ke yi wa ciki da hanjin ciki damage celiac disease. Yana aiki don tabbatar da lafiyar zuciya. Yana maganin ciwon suga diabetes. Yana maganin ƙazuwa. Ba a nan na tsaya ba, zan ci gaba. Yana kare ƙoda daga kumburi, kidney inflammation, ya kuma kare mafitsara da tsewar fitsari ba tare da an ji zafi ba ko an ji wani tsaiko na fitar fitsari. Renal protection. Yana maganin cututtukan daji wato kansa, kuma daga kansar mama, ciki, huhu ko ta fata wato skin cancer. Masu fama da kumburin ciki da yawan rububin ciki da tashin zuciya da bayan gari mai wahala sai su rinƙa shan nonon raƙumi, insha Allahu za su samu dacewa. Wannan na bayar shi ne sadaka, kuma abin sadakan a yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati da yake ya samu.